Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ko ka san lokacin da ke tsakanin kiran sallah da iqama lokaci ne mai matukar muhimmanci? Shin ko ka san yin amfani da wannan lokacin na sa ka zama ɗaya daga cikin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ce ta ranar kiyama? Biyo mu domin sanin abin da mutum ya kamata ya karanta domin samun wannan garabasa. Na farko da mutum ya kamata ya bayan ya ji kiran sallah shine salati ga annabi. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah to ku faɗi abin da yake faɗa. Sai dai hayya ala salah, hayya ala falah, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. Bayan haka sai ku yi mini salati. Domin duk wanda ya mini salati sau ɗaya Allah zai mishi sau 10. Bayan kun gama salati sai ku roƙa mini wasila. Domin ita wasila wani matsayi ne a aljanna. Gabawa guda ɗaya take cancanta daga cikin bayan Allah, kuma ina zaton a ce ni ne. Sai mutum ya faɗi wannan kalmar kamar yadda ya zo a hadisi. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadun al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Abu na gaba da mutum ya kamata ya yi shine addu'a wa kansa, domin addu'a a wannan lokacin karɓa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita. Wassalamu alaikum.